Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da warhaka jama'a, sannunmu kuma da sake kasancewa tare da ku a yau a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai albarka ta Abdul. A bidiyon mu na yau insha Allah rabbi zan nuna muku yadda za ku create irin wayannan kyawawan hotunan da kuka gani a farkon wannan bidiyon. Amma kafin mu je cikin wannan bidiyon, idan ka san baka danna mana alamar subscribe ba to ka danna alamar subscribe a wannan channel din tawa domin kana dinga samun bidiyoyin mu da zaran mun dora. Abu na farko da za ku fara yi shine za ku shigo cikin browser da kuke amfani da shi kamar haka. Bayan ya bude muku anan sai ku rubuta bin AI image generator, sai ku yi search. So wannan shine fiskan da zai fara kawo muku. Ga link na farko nan sai ku shiga cikin sa kamar haka. So wannan shine fiskan da zai kawo muku. So anan gurin da aka rubuta surprise me, so ku ana ku za ku ga join and create ne, sai ku danna gurin sai ku yi amfani da Gmail naku domin ku yi sign up. Bayan kun yi sign up, wannan shine fiskan da zai fara kawo muku. So a daidai wannan box din kuma sai ku zo ku rubuta abin da kuke so ku fitar. So abin da zamu rubuta domin samun irin wayannan hotunan da kuka gani a farkon bidiyon nan shine a cute image of person. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun gama rubutun mu. Zan ajiye muku wannan rubutun a description din wannan bidiyon da kuma first comment. To bayan kun gama rubutun ku sai ku zo ku danna wajen create din nan. To sai ku dan jira kaɗan, baya daukar lokaci mai yawa, iya 'yan sakanni ne kawai. Wow, so gashi nan kamar yadda kuke gani wannan shine result din da ya fitar mana. Gashi nan zai bude, sai ku dan jira, gashi nan yana loading zai bude. Kun ga gashi nan kamar yadda kuke gani. So wannan shine result na farko. Gashi nan, gashi nan, gashi nan. So idan kuma wannan result din da ya baku bai muku ba, sai ku dawo nan sama ku nemi wani abu ku zo ku canza a wurin nan. Kamar yanzu nan gurin da muka sanya yellow, to zamu iya canzawa mu sanya red ko black ko white. Yanzu bari mu yi amfani kaman da red, sai mu ƙara generating mu gani. Yawwa, so kun ga gashi nan ya ƙara kawo mana wani result din. Gashi nan yana budewa, sai ku dan jira kaɗan. So kun ga wannan shine result din da ya ƙara kawo mana. Idan kuna son saukewa kuma sai ku danna digon nan guda uku, ga alaman download nan ta bayyana, sai ku danna kan download nan. Ina fatan kun ji daɗin wannan sabon bidiyon, sannan kar ku manta ku danna alamar like a wannan bidiyon, sannan ku yi sharing din wannan bidiyon ga yan uwanku domin su ma su gani su amfana. Sannan idan ku danna mana subscribe ba, ku danna mana alamar subscribe domin samun bidiyon mu da zaran mun dora. Sai mun haɗu da ku a next video.